An gano wani ɓoyayyen filin jirgin sama na sojojin Amurka a arewacin jamhuriyar Nijar a cikin jihar Agadez a dajin Dirku. A ƙasar Amurka dai na amfani da wannan jirage domin tallafa ma Isra'ila wajen yaƙar Hamas da ma leƙen asiri na ƙasashe kamar su Iran da dai sauransu. Sanin kowa ne cewa a wannan yaƙin da ake yi da Falasɗin da kuma ƙasar Isra'ila, ƙasar Hamas, ƙasar Iran ce ke amfani da sojojin Hamas wajen taimakawa ƙasar Falasɗinawa. Amma sai aka samu wani abu mai ban mamaki da ɗaura kai, kasancewar jamhuriyar Nijar ƙasar musulmai ce kuma tana goyon bayan Falasɗinu, sai ƙasar Amerika ke amfani da wani filin tashi da sauka na jiragenta da ke sansaninta a ƙasar Nijar, inda take amfani da jiragen yaƙinta waɗanda suke tashi daga Dirku da ke cikin jihar Agadez, suke kai leƙen asiri ga ƙasar Falasɗinu a yankin Gaza, inda take taimakawa ƙasar Yahudawa ta Isra'ila. Tuni dai 'yan Nijar suka fara yin ƙorafi, inda suke kira ga mahukunta a jamhuriyar Nijar da su tsawatarwa Amurka ta daina amfani da filin jirgin saman Nijar wajen yin leƙen asiri ga Hamas, inda take tallafawa Yahudawan Isra'ila. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan batu. Shin kuna goyon bayan sahun da ke nuni da adawa da wannan aiki da Amerika ke yi wa